Jiniyo ne, Jiniyo Rapson ne, na gode, kun gane. Ha! Jiniyo yaran Zamfarawa, kuma maji daɗin Sakkwatawa. Na gode. A sha ruwan soyayya, ku taka rawa ku bar batun kunya. Kai ku taka rawa ku bar batun kunya, kun ji mata yau gane da ɗan salo da gangata. Ha! Kai! Ganga, ganga, gangar 'yan mata. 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 Idan malam ya zo kun sani sallah ta zo. Idan kun ji ana ta jiniya manya sun zo. Idan kaga ana rawa da juyi ni zo. Haba 'yan mata ku bar rawar gangata. Idan ka ji wani ka sani ba banza ba. Idan mata na kuna kuni to banzo ba. Idan na zo ni ka sa a juya a yi baya na da Allah na da ganyen kyauta. Ina mata da ku nake ku taso mana gane, ku juya ku yi girgiza ku bar masu gungoni. Shi mai haushin naku ya fi son ya ga kun ja da bayani, mai kaunar ku na fi son na ga kun kara gata. Kai 'yan matan da Jiniyo Rapson ne, kai maji daɗin Sakkwata waɗan Zamfara ɗin ne. Ni mai 'yan matan arewa hey ina so ku yi murmushi a haka 'yan mata. Kai yau